Assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka. Sunana Kamal PK. A wannan bidiyon zan nuna muku application mai matukar amfani wanda duk wani mai wayar Android ya kamata ya dauko application din domin zai taimake sa sosai da sosai. Amfanin application din shine idan baka nan aka doka ma waya ko kuma aka sace wayar ma gabaki daya. In mutum ya zo cire security ya sa ba daidai ba, application din zai dauki hoton mutumin da kuma inda mutumin yake turo ma ta email ɗinka. Kana da hoton mutum, kana da inda yake, sai dai kawai ka je ka neme shi ka kama shi. Ku biyo ni cikin wannan bidiyon domin ku ga yadda ake amfani da application din. Kuma kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Da farko za ka shiga cikin Play Store ka yi searching ɗin Croc Catcher. Idan ka yi searching zai noma shi ne a farko, sai ka danna install ka yi installing ɗin shi. Yana gama installing ya ka danna open, ya ka danna start setup, ya ka danna activate now, ya ka danna activate, ya ka danna next. Sai ka danna access camera ya ka kunna shi, ya ka danna allow, location shi ma ka kunna shi, sai ka danna allow, ya ka danna ok, ya ka danna allow all time, ya ka yi back, sai ka kunna email, ka danna authenticate, zai kai ka zuwa ga email ɗin da suke kan wayanka. Sai ka zaɓa wani email ne yake so ana turo ma message din, sai ka zaɓa wanda kake so, sai ka danna ok. Enable notification, in kana so a noma notification a saman wayanka sai ka danna ka kunna shi, in baka so kuma sai ka wuce. Shikenan ka gama saita shi, sai ka danna try it now, ka gwada sa security ba daidai ba, sai ka sa daidai. Kana buɗe wayar ka za ga an turo ma notification a saman wayanka in ka kunna notification kenan. In kuma ba kunna ba, kana shiga Gmail din za a ga location din inda kake da kuma hotonka inda za ma kai ne ya gwada buɗewa. To in ka aje wayar, in baka nan aka buɗe, za a ga hoton wanda ya buɗe wayan, ko kuma misali an sace wayan, za a ga location din inda aka kai ta da kuma hoton wanda ya sace ma waya. Duk mai tambaya ko kuma wani ƙarin bayani sai mun magana a comment section. Kuma kada ku manta ku danna subscribe sannan ku yi like ɗin wannan bidiyon sannan ku tura wa 'yan uwanku da abokan arziki. Na gode.